Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina kwan. Lafiya lau. Ina gaji. Lafiya lau. A nan gidan ka. A nan gidan nake. Baban ka shine mai gida. Shi ne mai gida. Alhaji Ibrahim. Eh. Ya nan. Baya nan. Ya nan. Mene? Ya nan. Yana nan. Ya nan. Ya nan. Kai, ni ba Allah kai magana, ni ba na ji abin da kake faɗa. Ka kawin ya nan. Ya nan. Malam ya mana. Ya zaka baka shiga gidan mutane kawai haka nan kai tsaye, baka sa kuma matan aure a gidan bane? Ba ka da mata aure. Akwai mata aure a cikin gidan mana. Ya zaka baka kama shiga. Duruwas. Ya nan. Na ga muka ya nan tara ka fem. Malam amma kanka dai kuwa? Da Allah jaka ki kanka. Ni da ubanka tara ka fem. Da Allah jaka ki kanka malam kamar. Na fi ka da hankali nan ci duru.